آمين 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 الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشدوا فانشدوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. الله يا أيها الذين آمنوا يا كون كي إيماني دا الله كي إيماني دا القرآن زنشان الله ني كي دا النبي محمد باوان الله ني جكادان الله ني أنشي wannan ta sauka akan wasu sahabbai wanda suka yakin Badar kamar inda aka yi bayani idan suka zo guhu haka tunda Allah ya daukaka darajarsu wanda yawancin yakin ba kamar wancan bane to Allah anan idan sun zo wanda suka yi Badar ba a kula su to sai Allah ya magana a cikin sahabbai ya kuma su imani idan aka ce da ku tafassahu fil majalis ku yalwata musu a mazauni in yan yakin Badar sun zo an gane kamar umarni Allah ya bayar wanda yakin Badar ko ne fita yakin Hunainu da makamantansu Allah ya ce to idan sun zo go aka ce ku yalwata musu a mazauni to ku yalwata musu Allah zai yalwata muku idan aka ce ku dan matsa su zauna Allah ya ce ku matsa Allah yana daukaka daraja ta wa'anda suka yi imani da Allah suka ji magana Allah suka yi biyayya ga Annabi Muhammad yana daga darajarsu da wanda ya ba su ilimi shine ilimi a baka ka ji kai aiki da shi wallahi bima ta'amaluna khabir Allah masani ne kuma akan abin da kuke aikatawa an gane na'am يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم akwai mutanen maisara da makamantansu suka zo suka rinka matsa annabi wajen gani wannan kungiya ta zo wannan kungiya ta zo sai Allah dan ya rage gana wasu da annabi sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani da Allah idza najaytumur rasula idan za ku gana da manzon Allah faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa ku gabatar da wata hadiya sadaqa a tsakanin ganawarku da manzon Allah zalika khairul lakum Allah ya ce yin wannan
shine mafi alkhairi a gare ku ga miskine nan sun tardewa kun hana a gana da su ku ko kuna da wadata to sai Allah ya sa doka duk kalma daya dirhami daya duk kalma daya in zaka gana sai a kirga magana nawa zaka yi in kalma 10 ce dirhami 10 in kalma 20 ce dirhami 20 in ma 100 ce dirhami 100 ga fuqara'u nan a fadar manzo Allah da an karba sai a raba musu to sai aka rage yawan gana was saboda taruwa suke dewa kuma a ganin suna shigo da abubuwa iri iri shi yasa Allah sai ya faɗi wannan Allah ya ce wa adharu kuma shine mafi tsarki a zuciya amma waɗanda suka zo za su yi ganin idan ba su samu abin da za su bayar ba kuma suna so su gani mai kyau to fa inna Allah ghafurun Allah ya afuwa akan wancan kudin da Allah ya ce a bayar ga wanda ba su da shi rahim Allah ko mai jin kai ne ga wanda izo iganin ba tare da ya bada komai ba in har ta kasance ya wuce doka wacce Allah ya faɗa akan manzo sallallahu alaihi wasallam na'am أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله كبير بما تعملون Allah ya ce ku ahlun maisara shin kuna jin tsoro ne ku rinka gabatar da sadaka a tsakanin ganawarku da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam sadaka idan an kawo shi annabi ka san shi haramun ne ci sadaka haramun ne kuma ahlul baiti su ci sadaka yasa an ce wata rana Hassan wani ne rabon dabino sarka sai aka bi Hassan Hassan dan Fatima yar manzon Allah har ya tauna annabi ce hadiya aka ba ko aka ce sarka ya ce zaka Hassan sai sa hannun sai ya lakato ta daga bakin sa sai ya ce zubar kuskure bakinka kuskure baki yace aur kasan nas daudan mutane ci sai ce ai ina son ci dabino sai ce to ba mu baka da annabi haka sai ga dabino sai bi Hassan kawai kaji yasa ahlul baiti haramun ne ka ba su sadaka wanda aka tabbatar da wayannan jinin manzon Allah ne sai dai ka dau hadiya kyauta ka ce wannan hadiya ce sai ka bi annabi ko ka bi ahlin sa har yanzu haka yake in aka tabbatar da wannan sharifi ne ba za a ba shi sadaka ba sai dai a ba shi hadiya a samu kyauta mai yawa a bai saboda darajar jinin annabi ne haka ake yi an gane ai to shine Allah subhanahu wataala ya ce kuna tsoran ku gabatar da hadiya wato shine sadaka domin ganawa ku da manzon Allah amma idan ba ku aikata haka ba Allah ya jaddada akan ba ku da shi to taballahu alaikum Allah zai karbi tuban ku faqimu salata ku bada sallah ma'ana ku aikata sallah fa atimmu salata bi arkaniha wato ku cika sallah da rukunanta kamar inda aka sani ku sallah guda biyar ta kullun azhur la asr magriba insha asbahi ku cika su da dokokin su da yanda Allah yake so a yi su in kun yi wannan wa'atu zakka sannan ku ba da zakka wadiullah ku ba Allah akan abin da ya sa muku doka wa rasula ku bi annabi Muhammadu wallahu khabirun bima ta'malun Allah shine mafi sani akan abin da kuke aikata a boye ko a fili na'am alam tara allazina tawallaw qauman khadida Allah wa alaihim ma hum ما هم منكم ولا منهم ويعلفون على الكذب وهم يعلمون wannan kuma ta sauka akan irin yan munafukan nan irin su Abdullahi
ابن ابي ابن سلول راس المنافقين خاطب ابن ابي بلتاتا شي كما ان مسا افوا ان يافي مسا دومن شي خاطب ابن ابي بلتاتا mutun ne wanda ya yakin badar badariyun ne to amma sai ya samu dan wani abaran sa amma abin da ya samu Allah ya sheda sa akan wannan annabi ne za a je bude maka sai ya ce itara sabai manzo Allah ya ce kuna ji suka ce eh yace kada wani a cikin ku isake ya sanar da kowa inda za mu je to shi kuma khatibu ibn abi baltaata sai rubuta takarda sai tura da ita akai wa mutanen maka ya rubuta takarda daga abi baltaata zuwa ga su abu sufyanu annabi muhammadu alaihi salatu wassalam ya tara jama'a dewa yana so zai yake ku idan ya towo zai muku yakin da cin ruwa yake wa gari sai rufe takarda sai ce akai wa mutanen maka to sai da aka je an ce kadidu ana nan an cika wanda aka baya takardar shi ma da yaje sai ya samu mace sai ba ta ce ke wannan kace kai kuwa sai su Abu Sufyanu sai ta kwance gashin kanta ta kitse takardar a ciki wasika ce sau da ya ga ya mata matsayin takardar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo ya zauna haka kawai sai miƙe tsaye sai ce kai ina Aliyu dan Abu Dalib yace gani ina Abdullahi yace gani zan ba ku sako ku je Kadiru za ku ga wata mace a cikin za'ina irin keken dokin nan a tare da ita akwai wasika Aliyu din yanda za a kawo wasika yace ya Rasulullahi an gama suka hawo da wakai suka tafi suna zuwa sai leƙanan sai leƙanan sai dai Ali da ya leƙa wannan keken doki sai ga mace a zaune tana gaggawa a tafi sai adai sai kama gaban za'ina ya tsaya ce kai ke akwai takarda a gunki ko tace babu ce a wannan ya fada baya ƙarya akwai takarda a gunki tace babu sai Ali ce to sako ta sako yace kina ji ko tace eh duk abun da ke jikinki sai mun kwabe shi nan sai mun gano inda takarda take a jikinki yace mana tana gunki ko baya ƙarya ko da yake bayar ko kuma a fara tace ita ba ta gunta sai dai Ali sai kwaye dan kwalinta tuko ya ajiye gu daya ya fuske mayafinta sai tace tsaya ni fa biya na akai ce a ai na ga ya miki annabi ya ce tana gunki me ya aka baki mu ba abun da kawai takarda yace ki bamu tace to tsaya ina zuwa sai ta koma cikin za'ina sai ta warware kitsanta Alina kallo ta dauko takarda ya karba ce kuma kika ce ba ta gunki wannan ya ga ya mana baya ƙarya sai aka dau doki aka dawo da wasika gun annabi annabi sai ya ga an sa min khatib ibn abi baltaata da ya kalle ta haka kuma gashi badarin ya ji yakin badar sai aka yi taro annabi ce khatibi ce eh kwance mun takardan nan ya rasulullahi mu abu ce a sa na ce kwance ikwance yace karanta sai gata sai annabi ce ya kai mana haka mun ce kar kowa isanar kai ka dau takarda kai sai ga Umar iziyara ta kobi ci Rasulullahi kai mana izinin mu buki wuyan wannan munafikin sai wani ce a'a ba haka bane sai annabi ce to ya je Badar ku yi masa uzuri me yasa kai haka Khadibu ce ya Rasulullahi ni ba dan maka bane zuwa nayi ina zuwa da matata ɗaya ƴaƴa na uku nayi gona a maka ina noma ya Rasulullahi sai Allah ya aiko ka katsam na je na ganka na ji ina son ka kuma na yarda da kai ya Rasulullahi aka yi sa hijira na bar matata da ƴaƴa na da gonata na biyo ka kuma aka ce za a je a yake su matan nan ta da ƴaƴan nan fa suna can mutanen nan kuma an zai za a yakin nan za su iya kashe mata da ƴaƴa dan in samu kariya ya Rasulullahi shi yasa na rubuta wannan wasika na kai in an ganni za a ga kamar ina cikin su wannan shine uzuri na amin afwa sai Allah ya ce to abin da ya faɗa haka ne
shi kuma wasiƙar da ya tura bata kamata ba amma tun da ya badariyu ne kuma shi agun sa kariya ne Allah ya ce kada wani mai imani ya rinka neman kariya ga wanda yake kafiri ne amma wannan abun da ya fice Allah ya ce masa afwa to sai aka yafe masa to shi kuma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafikina duk wanda yaje asaba ya kuskure sai wup sai je gun sa sai ce ya kuka da mutumin wai manzon Allah kenan to shi munafiki ne dama shi ta bayyana zalla dan wuta ne gashi kuma afada na sha ba ku kissar sa shi sa munafinci babban munafinci shine kin manzon Allah ba sama da shi munafikai ba kala uku bane akwai wanda zuciyarsa bata san Allah bata san manzon Allah akwai ko munafiki dan sha mai zama kan da kali wannan soko kenan yayi da wancan yayi da wannan wannan shashe ba a dauka sa da wani abu wannan akwai munafikin da in yizo gaban annabi yafi ka san annabi amma zuciyarsa ta ki karban manzon Allah shine kamar Abdullahi din nan ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafikina ran da za a yi ma hakimi a Madina ranar annabi ya hijira shigo cikin ta ka san ko za a nada shi inda annabi ba sarki a gari in dai annabi ya shiga gari ba sarki ba kowa kowa bara hula zai koma to annabi na shigowa sai aka rukuje wannan abu sai ji duk duniya ba wanda yake tsana sai annabi shi kuma me kon Madina kowa ina murna manzon Allah ya shigo shi kuma sai wannan abi dame shi to kaji asalin gaban su da annabi haka kawai ya dora kansa bala'i da musiba dan sa na cikin sa yazo gaban annabi ya karba addini idan ya shiga gida iji baban sai yana cewa ai ku wannan annabin mu abin da ya dame mu da shi kawai za a yi mana mu'amala yazo ya shiga cikin haƙin mu sai dan ce baba ka daina wannan maganas ba a ga wannan annabin wannan maganas kai har ta kai dan cikin sa wata rana ya dau takobi zo daidai kofar sinetul wada'i gangaren kwari kawai ya san baban da asuba yake biwa ta nan sai falla takobi yana tsaye kawai ya saita hanyar iga ubansa ya to kawai sai ga manzon Allah sai ce me kake yi anan ce ya rasulullahi baba na baya san ka ni ko bana jin dadi yana gaya ma maganganu ya rasulullahi bana so aya ta sauka a kansa kai tsaye a ce a kashe shi kwarani in kashe shi in san ni na kashe shi sai annabi ce to ai kalmar da yake faɗa ta la ilaha illallah ta bashi kariya ka kyale shi a haka to karshe ko dai abin da dan baya so sai da aya ta sauka a kansa Allah ya zarge shi da cewa duk wani munafikin duniya jagoransa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafikina duk wani munafiki da kaji an faɗa to bayan sa yake bi ka koya biya lalaci na taba gaya muku idan ka bi annabi Muhammadu sallah raka'a biyu a masallacin rauda lada 100,000 za a baka amma duk wanda ka bi sallah a kowane masallaci ne lada nawa za a baka 27 an kara 70 an kara 700 shikenan amma kawai manzon Allah sallah lada 100,000 za a baka kullun sahabi ina da lada 500,000 sallah 5 yau da gobe ladan ka miliyan 1 ne ka koya an samu lada to shi dan salula din nan za a yi sallah bayan manzon Allah yake zuwa ya ku jama'a ma'aiki ya ce a daidaita sau kar a saba in an saba Allah zai saba zukatanmu sai zo bayan annabi haka duk kuma sahabai sun san wannan munafiki ne in za a yi sallar gashi a bayan annabi har mayafinsa ina nema a rinka taɓa mayafin annabi sai an yi sallah an kidar jibrili zo ya ce ya rasulullah Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka amma ka kula da wannan faɗan wuta ne wannan ibi ka sallas binsa da annabi ya yi to yasa ga duk wanda ka ga ya tuntuɓe akan bin annabi dama zuciyarsa ce haka man ama ya qalbuhu amahu wanda duk ganinsa imakance to zuciyarsa ma makauniya ce wanda duk bai gama gano darajar manzon Allah ba ai makaho ne a tafiyarsa irin makahon nan ma irin na cikin duhu
aka zo ya kwaba takalma manzo Allah Anas ya debu takalman annabi ya rike dan salula ya kwace ichaba Anas ka share masallaci kai ce fanin gidan annabi ka share kubur gidan annabi wai kai Anas kai kadai ne kake so ka samu lada mu ba ma so mu samu sai sa takalman annabi ana annabi zai sa takalmi sa masa isa annabi takalmi annabi ya taka sai ga jibrilu Allah ya ce wannan da ya rike ma takalmin isa ma Allah ya ce ka kulafa da shi dan wuta ne kana hadimin rasulullah ka zama dan wuta kai tsaye ai ka san bala'in ba ka dan bane an yi yaki na Hunainu aka samu gurasa sha'ir sabai suka ce ya rasulullah mun fahimci yau kwana uku ko dan dan ruwa ba kai ba wannan gurasa ce muke so ka dan sa a baki dan mu ji dadi ya karba zai ci dan salula sai ya dafa hannun annabi yace kai albarka ne hannunka albarka kai daraja hannunka daraja kai rahama hannunka rahama kai arziki hannunka arziki ya rasulullah ina so in ci arzikin hannunka ya kwace gurasa a hannun annabi annabi bashi ya ci gurasar sabai kowa ran sai ya bace annabi sai haka kyale shi ana gama ci sai ga jibril ya zo Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka dau gurasar da zaka ci ka bashi Allah ya ce to ko tauna masa kai ka bashi Allah ya rantsa da zatin sa sai ya sa wannan a jahannama ka ji ba ga ka ga manzon Allah me yasa ake ganin duk wanda suke tuntube yanzu ai dole su yi wannan tuntuban ai bala'i ne ya same su wallahi bala'i ne ya samu wa'annan duk wanda bai gane martaban manzon Allah ba ai bala'i ya gama samun sa zai tabi ce kai jibril zo wannan bawan Allah me yawa Allah ne yace ya rasulullah abu daya ne wallahi zuciyarsa ta ki karbar ka ya rasulullah ka ji ba shi kaga sallarsa azumin sa zakkarsa komai nasa Allah ya ruguza shi me dalili zuciyarsa ta ki karbar annabi Muhammadu kaga jina ce ko aka abaka rasu kana dawafi in malami ne kai ka sauke qur'ani 100 ka runguma ka aba ka mutu a zuciyarka ba annabi dan wuta ne kai agon Allah me Allah zai ci da kai ba abin da Allah zai da kai yasa kake ganin kullun muke so zuciyar mu ta rayu da kaunar annabi yasa duk wanda zaka ji na surute kaza kaza rabu da shi bai fahimci komai a tafiyar ba to in baka fahimci annabi a tafiya ba ai abi ya lalace an samu tasgaro ake cewa ko kuma babba Allah ka raba mu da wannan to Allah subhanahu wataala na'am haka ne ko yace ya annabi Muhammadu baka ganin wa'ancan da suka dauki nauyin wa'ancan mutanen munafikai ghariballahu alaihim Allah ya fushi akan su Allah yace an gane ma hum minkum ba sa cikin ku amma ga su a tare da ku kaji wani bala'i ga su tare da annabi amma Allah ce ba sa cikin ku saboda sun hada kai da yahudawa da nasara sun yi annabi zagon kasa wala minhum ice kuma sannan Allah ce kuma ba sa daga cikin su ma wayalifuna alal kazibi suna rantsewa da Allah akan ƙarya wahum ya alamun Allah ce kuma sun san ƙarya suke sai ya zo gun manzo Allah da za a yi yakin badal kubra annabi ya tafi da mutum nawa 300 da mutum 5 manzon Allah ya fita da su amma kaga daga ciki ya akwai dan salula amma yakin da aje na badar shi bai amfanar da shi ba to shi dan wuta ne wannan mutum yayi asara duk inda annabi za shi sai ya je amma duk abin da yayi a banza yayi yasa kake gani yanzu wallahi duk wanda zai rinka taba janibin annabi in yana tunanin wai malami ne ina bauta Allah sai an jeran alkiyama Allah waccan ayat da ya faɗa wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an haka aikin sa zai zama yana ganin ya je da wani aiki ba ka da wani aiki duk aikin da zaka yi wa Allah in ka zare annabi Muhammadu a ciki to magana ta lalace aikin ka ya baci shi sa ba a auna annabi da kowa kuma duk abin da zaka yi wa Allah
in baka doa annabi ka sashi ba to shirme kake yi sadda manzon Allah yana gun halimatus sadiya bayan ya ce yana so ya je kiwo tace a ai ba zan saka kiwo ba sai ce ai ba ni da abokai a kabilar bani sa'ad ina so ki dan yi min abokai mu rinka dan fita da su tace ai abin da yasa kai daban kake ba na so ka wahala sai ce ni nake so nayi sai ta tara kabilun bani sa'ad tace to za ku fita ga dana za ku tafi da shi aka ware maza guda 12 annabi ne na 13 sai wasu mata suka fito su ma za su je su biyar sai ta bashi yan akuyoyi haka guda 4 mata guda 4 maza nawa kenan 8 sai tace da annabi to ga sunan ku fita tare suka fita tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ma bai rufe shekara 4 ba shekara 4 aka bayi dabba 8 ita bi kiwo ita bi kiwo da ita sai da suka gangara kwarin ana cikin kiwo tare da annabi sai ga wani zaki ya ballo a guje yana hargagi yana ihu yaran nan na Halimatu Sa'diya da yaran makota da suka gani haba wannan ye nan wannan ye can wannan ye nan kowa ya gudu dabobi sun bazama suna kai dan gidan Abu Kamsha kai ma ka gudu sai idan nokan annabi a guje akan gwadaban annabi kalli zakin nan haka shekara 4 sai shi ma tinkar zakin to ga zakin Allah ga zakin daji sukai gaba da gaba da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da yazo kusa da manzo Allah sai shiga mayafin annabi yaran nan duk suna kallo kaji annabi sai ya taba kansa haka sai kama lebansa sai ce me kaka nan sai ce ya rasulullahi muna daji an sanar da mu kai kuma sai na ji kanshinka a dajin sai na zo in dada mubaya'a da kai yace to gashi ka kori abokan tafiyata ka kori dabobin mu yace zuwa ne in gaida da kai sai ce to na karbi gaisuwarka amma kai nan kar ka dawo ka yadda yace nema alƙawari ni da in ma ka ce in bar dajin sai in bar dajin sai yace to tunda akwai mutane ka bari zaki yi kadai ka tabo in yaran suna kallo sun ce ku zo mu koma gunsa sai ga mutane guda 4 daga sama fallau fallau akan fukafukan su suka yi zariya ƙasa sai suka canja kama sai suka rungume annabi Muhammadu wayancan mutane suka zo suka tsetsaya abokan tafiyar annabi sai suka ga sun hau da manzon Allah kan dutse kato suka hau bishiya suka lallabe su dai suna kallo abin da za a yi ashe Jibrilu ne da Mika'ilu da Israfilu sai Jibrilu ce Mika'ilu ina wannan tabarma sai aka afufike sai ya dauko tabarma sai biya Jibrilu sai aka shimbuda sai suka dora annabi akai ina wannan tasar gata sai ya dauko ta afufike ya aje ina wannan wukan ya dauko ya aje yaran nan suna kallo hankalin su ya tashi sai ce to ina ruwan salsabilu wannan Allah ya ba yace ga sai aka dauko wata buta ta azurfa ta gold aka aje Jibrilu sai dan ja riga annabi nan kadan sai dan buda ta sai dauko wukan nan yaran can suna kallo sai sa ta anan din annabi kyar haka sai ga ya buda sai ka debo kayan cikin annabi a'a yaran nan suna kallo sai dauko wukan nan sai tsaga zuciyar annabi sai sa ta aro wannan na salsabili ikarkada ikarkada ya dawo ikalle ta sai ga mala'iku 30,000 Allah ya ce wannan za a saka ma a cikin zuciyar kun san menene shine la ilaha illallah aka saka ta a cikin zuciyar manzon Allah sannan aka mai aka dinke yaran nan da suka gani sai gudu sai gida Halima Halima wani su mutane sun kashe miki da sun yanka shi ta to kafarta ba takalmi ba mayafi a kanta daga ita sai gyauto zane daya da Abu Kamsha da Shema'u yatta haka suka to ana gudu da wayannan mala'iku suka gama komai suka mayo da annabi sai Jibrilu yace za mu auna shi ne mu ga yaya ya bi mutanen sarata to tsaya ka ji annabi Muhammadu ka san shi ba a hada shi da komai
sai Mika'ilu ce to ya zai awan yace dutse za mu dauko me nauyin al'ummar sa mutun 100 sai mu auna da shi sai Jibril haka sai dauko sikeli sai aje shi Mika'ilu dauko dutse me nauyin al'ummar annabi 100 sai aka dora a wannan tafin sai aka dauko annabi sai aka dora shi anan a gada me annabi ya kasa su ko suka kasa shi Jibril dai haka sai ga kamar babu da akwai aka sa ka san babu da akwai ko inda annabi irin jayasi nan ba komai sai Jibril ya ce to ya ninka su da yawa a sa 1000 aka dauko dutse mai nauyin al'umma annabi 1000 aka sa annabi anan aka sa sai ya nuna kamar babu da akwai sai Jibril ya ce to a sa mutum 100 shine iyaka aka sa 100 sikele in nuna kamar babu da akwai a'a sai aka ce to a cike a sa 1,000,000 aka sa in nuna kamar babu da akwai kaga magana ta kare sai ga kira daga jiha Allah Allah ya ce Jibrilu da za ku nade duniya da abin da ke cikin ta ku dora akan tafi daya ku dauko sama ta 1 zuwa ta 7 ku dora akan duniyar ku dauko sidratul muntaha da alkursi ku dora akai la ilaha illallah to annabi da za a hada manzo Allah Allah ya ce duk ku debo duk wasu malakutai na ku dora akai na rantsi da zati na kadarin wannan annabin sai yarin ja duk abin da na halitta gabaki daya yace ai Jibril ka ku wahala ai ba kamar sa ba mai nauyin sa a gona to kaji ba to wanne yake da wannan matsayin algafar ta malam yarancan da suka danna Jibril ya dauko annabi aka shi gwadabe da dabobin sa dabobi nawa ya tafi da su kiwo 8 sai ka dabobi dan akuyan Halima ma ya haihu la ilaha illallah bibi 3 4 4 icika sai gashi kawai da dabobi tana zuwa ta rungume shi me yasa me ka yace sai an ce an yanka ka sai ya shiru dama akwai dan boka a bayan gidanta yana tare aljanu sai ta ce da Abu Kamsha abin da zamu da yaron nan kan mu tafi gida mu kai shi gun bokan nan i duba mana shi mu ga ko shedanu ne kannas suka same shi suka je kofar gida sai aka tura wani a kira boka sai gashi ya fito ke me aka ce ice a yaron mu ne ci dan la ku tafi wannan yaron ya kore mana aljannu ai tsoran sa ma suke ji kaga wanda aljannin da aka je ai man magani ashe aljannin ana kai manzo Allah kofar gidan a guje suka bar gidan to kuma to da wa zai magani shine magani to shi sa to shi annabi sallallahu alaihi wasallama kamar inda aka sani wallahi daban yake Allah ka dada ganar da muqaddarin annabi alaihi salatu wassalam shine anan Allah subhanahu wataala yake cewa ya annabi Muhammad baka ganin wa'ancan mutanen da suka dauki nan wa'ancan mutanen munafikai Allah ya fushi a kansu ba sa daga cikin ku kuma ba sa daga cikin su suna rantsuwa da Allah akan sun san wannan abun ƙarya ne na'am a'adallahu lahum adaban shadida innahum sa'a ma kanu ya'malun a'adallahu lahum adaban shahidan lalle wa'ancan mutanen da suke da zulwaje haini Allah ya tanadan musu azaba wacce take mai tsanani innahum Allah ya ce su sa'a ma kanu ya amalun abun da suka zama suna aikatawa ya munana gabaki daya ka dauko magana da ba gaskiya ba ka zo gaban annabi Muhammadu kuma ka rantse da Allah a gaban annabi kai ma ko ba a ce ka munana ba ai ka san kai muni yasa Allah ya ce abun da suka aikata ya munana na'am ittaghazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah falahum adhabun muhin attakadhu aymanahum Allah ce sai suka riki rantsuwar su junnatun ta zama garkuwa an gane in sun zo sun rantse gaban annabi da Allah ai za a kyale su ai duk wanda ya rantse ma da Allah ana so kai imani ka kadaita shi ko da kare me janyo
annabi adam shedan ya cuce su abin da ya faru kenan Allah sa ya ce a qur'ani fasjudu li adam me gaba fasajadu illa shedan ya ki bin adam mala'ikun da suke gun ba su da adadi kowa ya fadi gaban adam da yawa annabi adam gaisuwan nan adam yawa ko Allah Allah yawa umarni Allah ya ba ya ce ayi kaza shikenan Allah ya ce da shi dan kai me yasa ba za kai sujada ga wanda na kirkire shi da kunfe ko nuna ba yace ya ubangiji na fi shi fa a gaban mu ka tacca ku dashi da tabo mai karni mai wari mai bashi mai doyi sai Allah ya ce to ni a guna ya fi ka kuma ka je na kore ka sai ce eh na koro kuma sai na halakar da al'ummarka kaji ba ka san shedan tsinanne ne to mun bar da tsinanne wa zai wannan sai ce sai ya halakar da bayin Allah sai Allah ya ce ni kuma zan taya musu afuwa an ne musu gafara ba magana ta kare ba Allah ya ce wa qulna ya adamu uskun anta menene wa kula min haragadan wala taqraba fatakuna haka Allah ya ce jibrilu aje akai adam aljanna wacce duk yake so izai zauna amma ka ga ya jibril aka ga ya adam wancan dan icen na alkama ne shi kadai ka ije gunsa aka je aka sa adam ya hau benan aljanna matattakalar kankaje sama sai ka taka matattakala 700 amma da yake dan tafawa ne kawai ta dauke ka su kawai shikenan haka akai akai annabi shi kuma shedan anan sai Allah ya baya suna kamar inda aka sani yace masa arrajim yace masa la'in yace mamun qadiu yace masa shaytan yace abalasa min rahmati din ya kore shi yace mamun qadiu ina da fuffike irin na mala'ika aka mai da shi abal jinnal awwal Allah ya dasa man nan farji nan farji aka mai da shi mata maza kuma duk sadda ya hada farjinsa da farjinsa sai kwai 1000 da ya tsuguna kan sai ya tayi shedanu guda 1000 wa'annan 1000 su ma sai su kwai 1000 suna hawa kai sai su watsa shedanu 1000 shi sa ga shi aljani ya hu mutun yawa a duniyan nan da kake gani addu'a ce ta sa aka kora su daji kai tafiyar su can amma to ai kowane mutum na duniya yana da aljaninsa kowa ko annabi ne ina da aljaninsa iya fitinarka iya fitinarsa iya biyayyarka iya biyayyarsa shi na manzon Allah ba mun gani a tarihi ba izo bakin masallaci tsaya annabi ce daga ina kake ce ya rasulullahi ai ni tare da kai nake sai ya ce to me ka zo yi sai ya ce a zuwa ne abin da ake yi ni ma ai da ni sai ya ce musulunta zaka ya ce musulunta zan yi ikar musulunci yace to kai a cikin aljanna waye yace ya rasulullahi ai ni fa fadan ka ne ba fadan annabi ne shikenan to kaga anan Allah subhanahu wataala ga abin da ya fada karshen mu'amala aka kai adam i zauna shedan sai ya zo bakin kofa yace a a yan saboda wannan taban narkakke a gaban mu aka yi shi wai akan sa ni aka koro ni to ni ma sai na fitar da shi daga cikin aljannas kaji abin da shedan ya fada sai zo bakin aljanna ya tsaya sai aka canja mu dama duk Allah ya canja kamar sa gaba daya to ai da can mala'i sunansa azazilu ikoma abal jinnal awwal aka canja yanayin sa sai da ya zo bakin aljanna shi adam ga abin da aka gaya mashi da hawa ku ci ku sha kayan itatuwa ne ga sunan iri iri sai aka yi mutu gijiya da bishi a guda daya kuma ta alkama girman ɗayan annabi ce kamar girman kan raƙumi yake ko ba bawo ne da ita ba duk jikinta kai da ka san zuma farar saka haka take kaji tsarinta shedan sai ya je bakin gun ya leka haka sai ga Hawwa'u matar Adam ta bude labulan aljanna ga ta akan gado a gefe ga Adam akan gado to shine fa sai ya zo bakin wajen sai ya samu wani dawusin aljanna ce kai ina so ka kai ni gumbushi a can zan baka wata nasiha
wacce Allah zai ƙara yarda da kai sai ya ce to kai mala'ika kafi ni girma ya zan kai ka sai ya ce zan zama wani abu sai ka hade ni an mun je sai ka amaye da ni ce a'a ga dai muciciya can tafi ni girma da tsawo da fadi muciciya ce Allah ya kirkire ta dan dan aljanna irin kasu kuwa akai kafarta 99 100 ba daya yaje ya same ta dawo su ce kije bakin kofa ka wani mala'ika zai baki nasiya mai dadi ta janyo jiki ta zo ta samu shedan a tsaye yace ina so cikin jikin itan can zan baki nasiya wacce Allah zai kuma yarda da ki sai ta ce ai ka bi ni girma yace wani abu zai zama sai ki hade ni an mun je sai ki amaye da ni to sai an gaya miki sai ta ce to zama to dama a lokacin ya san sunayen Allah iri iri da yace ya hayyu ya kayyimu ya ita kikirjin sa shedan sai koma kamar kwado muciciyar nan ta kalla sai ta hade ta kama shi da baki za ta hade shi iban kara bakinta yana komawa ciki sai amma yadda shedan anan daidai kusa da wannan itaciyar shedan ya miƙe fa ya ga to gashi aljanna ga Adam can kuma a saman bene kaga burin sa ya cika me yayi sai zo wannan ganyen wannan alkamar sai dau ganyen ta dama na azurfa ne da yake duk kayan aljanna ba irin wannan na duniya bane sai ya goga kamar garaya sai rinka kada kyalan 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 Hawwa'u sai ta leko haka sai mata ka yaki tace Adam kaga wani ina kiran mu Adam ileko bai gane shedan ba sai ce mata ke ai waccan itaciya Allah ya ce ni da ke wala ta karaba kar mu kusance ta sai shedan ce zo ki ji ba wani abu bane kalma ce zan gaya muku tace to ai kaga ka abin shi haka ya ce aje kalma zai faɗa da ta gangaro sai Adam ya biyo ta sai ce Hawwa na rantsi da girman Allah na rantsi da buwayar Allah idan ba ku ci wannan dan icen ba a wannan awar Allah zai turo a rakice ku a fita da ku daga cikin aljanna ya rantsa musu da Allah sai ta ce Adam zo ka ji Adam i gangaro izo gata ga shedan ga Adam sai ta ce ga yamas i kuma rantsewa da girman Allah sai ya tsunko guda daya sai je da Hawwa ungo shi shedan Hawwa sai ta dada matsawa ai Adam sai ya dada matsawa daga Hawwa yace Hawwa Allah ya ce kan mu cike karba kaffa ki zama wani abu fa tace ai ya rantse yace Adam na rantse da girman Allah in baka ci wannan ba sai ka fita in ko ka ci wannan Allah zai baka anan duk wa'anne ka nan ma kai ne sarkin su kai za a nada sarkin aljanna yace to Hawwa kakkici tace ai ka ganshi fa ba wani abu bane kawai sai ta gutsira Annabi Adam ya matsa ya san in ta ci wani abu za ta zama ai tana ci sai ga tana kyau tana kyalli tana sheki tace Adam kai da zaki cika ji jaffal kalam sai ya karba yana karba ya ci ya hadiya can jim kadan sai shedan ya miƙe yayi dariya ya kururuwa a cikin aljanna wai ya san kawai magana ta kare Annabi Adam kan kace mi sai daga nan din sai dan kumbura cikin sa haka sai rinka ƙara ina dukan kofunan aljanna ina murƙuso su sai Allah ya ce Jibrilu Adam yana ta ihu je ga me ya same tare da ilimin Allah ya sani Jibrilu zo ya ce Adam ya haka ikama Adam imiƙar da shi i zaunar da shi yana ta juye ciki yace amma baka ci wannan dan icen ba yace na ci ci haba Adam kai fa Allah i turo na zo na ce ya ce kar ka zo kusa da wannan yo Adam ma san abin da ake yana ta ihu shi cikin sa ya kulle ce to sai ka bari mu ji me Allah zai ce a aljanna Allah bai tanari gun tsartar da yau ba saboda tsarkin aljanna da tsarkin dan aljanna ai ka ko dubura Allah bai maka babu ba za ka komai ba a ciki saboda ka ga Adam ga Hawwa Hawwa ita kuma nan dinta sai ya rike mata kasan mara da ta juya sai ta ga wani abu kamar jini jini ina fitowa shi za ka ji wasu matan suna al'ada ce suna ciwon ciki cikin su yana murdewa kan jinin izuba to can haka baba ki tai shi yasa Allah ya ce eh bi do misra ba sauke su a duniya shikenan magana ta kare su biyar aka dauko Adam
aka sauke shi a wata ƙasa ana ce mata Hindu ita ce ƙasa ta farko a duniya wacce Adam ya fara taka ta da kafa ƙasa ta bi ita ce Jidda ake cewa Hawwa Umai Jidda anan aka ajiye ta ita ce ƙasa ta biyu shedan aka ajiye shi a Bibi Sana mucijiya Abi Asbihana anan duk Allah ya tara su aka ajiye su wannan su suka yi taron saban Allah a sama aka saukar da sunan duniya sai Allah ya ce Jibrilu dauki wannan dan maraki guda biyu na aljanna ka dauki duk kayan noma a zuba akan dan marakin a dauki wannan alkamar da Adam ya ci akai masa kace zai noma sannan ya ci abinci wanda da aljanna bai san wani aiki ba annabi Adam ya je ya rungumi cikin wata bijiya sai ga Jibril ya zo da wani mashi mulmulalle Allah ya ce za a huda ma addubara dan abin da ke cikin ka zuba izbar sai kuma ya rinka ƙara yace Jibril nan dina ya rike sai ya ce ka san me yace a ce wata aba ce sunanta yunwa da ba ruwanka da yunwa amma za ta same ka a nan duniya tana matse hanji sai an zuba sai hanjin ya bude sai ka samu sassauci haka za kai haka kuma ƴaƴanka ma za su kenan magana ta kare Allah ya ce noma za kai ce me ya noma yace Allah zai yi ruwa in yi ruwa gun zai dan yi lubulubulu haka sai ka tona wannan alkamomin guda 41 ka shuka su Jibril ce to Adam ya ce to ai ban iya bace ai zaka koya yanzu zaka koya sai ga yanda za a yi aka sheka ruwa Jibrilu sai ya hau kan raƙumin waɗannan ƴan maruƙa guda biyu da kayan huda da komai sai dan jawa Adam haka sai ya gani ce to wannan shine huda ita za kai gun zai kunkumbura ya zo ya yi an ce yana ma cikin hudar sai ɗaya sa ya tsaya sai Adam ya ɗauki ɗan kara aka ce ɗan ice sai ɗan kwaɗa masa sai ya sanye haka ya ce haba Adam me ne maka da ke ni me ne maka ka ɗora min kaya ka hau kai na ka da ke ni sadda ka ci ɗan ice dukanka Allah ya yi sai ya ce a'a to yi haƙuri na ji yi haƙuri kaji shikenan kaga an gama i gama huda i komai Jibril ce to kaga yanda za kai in yi tona mai sai sa alkama sai ya binne ya ce duk haka za kai mata ya zo duk ya yi bayan ya gama wannan duk aini ɗaya aka yi a zamanin Adam daga safiya zuwa dare wata shida ne daga dare zuwa waye gari wata shida ne kwana ɗaya shekara ɗaya ne a zamanin annabi Adam alaihi salatu wassalam ai mu ƴan gata ne da aka ba mu ɗan lokaci ƙanana ga mu ƙanana lokatan mu ƙanana to yanzu aka ba mu wancan ko wata ɗaya aka ba mu yini wata ɗaya kwana ka kwanta ka tashi a ce ci gaba dare ne ai kaga an wahala ma komai sai aka rage mana shi har ma ka rinka ganin lokaci yayi saurin tafiya haka zaka ji muna faɗa Annabi Adam ya gama shuka gaba ɗaya shuka ta fito ta nuna ta komai duk a rana ɗaya Jibril zo ya ce Allah ya ce sai ka yanke me yanka sai zo mar da abubuwan yanka i yanke ma wasu ce to wannan ita zaka i gama yankan Allah ya ce da Jibril ai mat turmi da tabarya ka san ko dole ya aiki to da ina aljanna komai Allah ya yi maka da kansa Allah ya ce za ka zuba alkama nan ka sussuka ta me sussuka ya ce tsaya gani da izuba ya doka sai ya ga kwanso ya fita ya ce wannan shi ne sussuka duk haka za ka yi mata ya gama ya ce sheƙe ce to Jibril ni fa ban san komai ya ce ai za ka sani yanzu idan sheƙa masa furkakin suka fita ya ce haka za ka yi da ya gama sai Jibril je ya ɗauko dutsen nika ƙato da ɗan sai ya ɗebi alkamar izuba ya ce wannan nika ta za ka yi za ta koma gari kaga yanda zaka yi murtsuka masa ta zama gari ce to kai ma haka zaka yi yace to Jibril duk sai an yi haka za a ci abinci ce sai ai kai ka janyo Adam sai ka yi haka jira ka ma sai sun yi wannan sai an noma sai an sarrafa sannan a ci ƙarshen mu'amala duk yayi Allah ya ce Jibril ai mata tanderu na gurasa aka tsara mata tanderukan gurasa Adam
Jibrilu zai ce to ka gama ya zama gari ce to zaka kwaba Allah ya bada masaki aka Adam aka zuba ruwa da komai a kwaba mu Jibrilu dunkula ya manna ma yace to wannan duk ita zaka yayi yace na gama yace eh to ci zan yi yace ai ba adafa ba ai dan ya ce leka ka ganta inda ka saka haka take ya leka ai gani sannan Jibrilu ce ya arhamar rahimin duk abin da ka bada umarni ai anyi sai dai wutar da Adam zai dafa gurasa sai Allah ya ce je ka gun maliku ka ce baka wuta a kai wa Adam aka zo gun maliku yace to Jibrilu wace wuta Allah yake so a bashi a jahannama za a gutsuro ko a jahimu ko alazza ko hawiya ko sakara ko hudama sai ce to ba a tambaye Allah Allah ya ce a baya a hawiya ita ce ta farko ita ce yar karama wannan hawiya fa bala'i ce ita kanta Jibrilu je gun maliku yace Allah ya ce ka bada wuta hawiya kadan sai ce to Jibrilu kamar ya yake so a bada girmanta sai ce ai ka baya ce a a tambaye Allah sai nuna masa yar karama kwaya alkama ta kai haka sai ce in ka shiga da wannan duniya ai duniya kone ya za duk abin da ke cikin duniya baki zai Allah sai ce ace a bayar da kamar kwara komayya gero a raba shi goma a bada guda daya yan mutsila ko sai bala'i maliku ce Jibrilu Allah ne ya busa wutan nan da kansa ba ni sai busa mun ba kawai tashi muka yi ma muka ga ya ce ya halicci wuta ya shiga aljanna kai tsarin ta fa karshen mu'amala aka dauko wannan wuta duk inda Jibrilu ya bi wallahi sai tafkin ya kone yak kankanwa yazo dutsen rawul yace Adam kaga wannan nan zaka zo ka dauki wannan wutar sai ka sa a cikin karare da itatuwa wuta za ta kama Adam da yazo jikin dutsen ya taba sai ga dutsen yana narkewa ashe wutar tuni ta kona dutsen ta yi kasa maliku ina zo na kawai sai ga wuta ta manne da inda aka cire ta sai Allah ya ce mun san wutan mu da muka tanada saboda kangararru ba za ta zauna a duniya ba a gaya wa Adam inda wannan shanu suka yi kashi ya dauki kashin ya hasa cikin karmami ya burga wuta za ta tashi da ka san duk da shi ake yi ɗayan tsofaffi ɗan shekara 100 baya duk su suka yi wannan tsarin kan zamani ya zo Annabi Adam ya gasa gurasa da ya gasa Jibrilu ya masa faifai na kaba manya manyan fayafaye yace to tayi gurasa yace ta yace to debo ka zuba Annabi Adam ya debo izuba yana ta munna ta cika tab sai zo ya zauna zai haka ya ci sai faifan da gurasa suka tayi sama sai ya ce Jibrilu ce to kaga abincin na ya tayi sama sai ya ce to ai bari zakai Allah ya baka umarni sannan ka ci kaga yanzu magariba ta kusa Allah ina so ka zama kai ka fara azumi a duniya kai hakuri sai ya ce Jibrilu nan dina ya ce kai hakuri Adam kai hakuri da Allah ya ce kar ka ci can da baka ci ba san me Allah ya tsarin da zai maka ba amma tunda ka ci kai hakuri kai ma magariba tana yi gurasa ta sauko Annabi Adam me zai ya ce to Jibrilu ga ya ta sauko ya ce to sai ka ci ya dauka ya ci ya ci ya ci Jibrilu ya ɗebo man ruwa isha da ya gama sai tattara sauran gurasan nan ije cikin dutse ya zuba ta ya zuba ta ya rufe ikawo yaye yaye cusa ika dutse boye sai ga Jibrilu ya zo Adam me ka boye anan yace abinci ce kai ina ma baka boye ba da zira'ar da zaka haifa ba za su ringa boye abinci yan uwan su kwana da yinwa ba amma tunda kai wannan haka ce za ta faru mutum ɗaya sai ya cinye abincin mutane da yawa ko bayan da za a yi ƙarshen mu'amala Annabi Adam ya ce to ai ban sani ba ya ce to ai dama shi Allah yana so in yi ce ka yi ka yi in yi ce ka bari ka bari shi ne dokar Allah sai ya ce to amma abin da za a yi ina zuwa Jibrilu ya tafi can sai ya dawo sai ya ce Allah ya ce za ka je aikin maka za ka je ka yi dawafi Allah ya ƙirƙiro Ka'aba da kansa ya halicce ta ya sa mala'iku muka sauke ta a tsakiyar duniya shi ne Ka'aba
zaka je kai dawafi zan tafi da kai ka kiyaye da hanya ice to ya dauke shi tun daga Hindu a ƙasa suka rinka tafiya suka rinka tafiya sai da aka zo Ka'aba ice wannan ita ce Ka'aba kai dawafi yayi dawafi yayi dawafi i dawo da shi Jibrilu ta bugun Hawwa sai ta rar ita kuma an hore mata kifi a ruwa in ta kamo sai ta dora kan dutse in yi gaus sai ta ci Jibrilu ce to Allah ya ce zaki je ki dawafi tana zuwa sai ta ga sawu irin nata kuma ta san duk duniya daga ita sai Adam ne a duniya Jibrilu wannan kamar sawun Adam ice shine Jibrilu kai nugun sai ya ce a'a Allah bai ce hada ku a nan duniya ba kawai sai ya ce dauko kiki dawafi ta zo ta yi dawafi ce amma ki roki Allah ya hada ku tana dawafi tana Allah ka nuna mijina Adam a nan duniya Allah ka hada mu da shi sai da suka yi haji 100 haji 100 irin wancan shekarun fa kalli 100 a cikin 100 sai ta zo ta kewaya ya rabbi ya ubangiji na ya mai renona ka nuna mijina kai kaza kai kaza kai kaza kullun abun da yake faruwa kenan kullun abun da yake faruwa kenan in annabi adam yazo abun da yake cewa ya rabbi ka nuna mata ta Hawwa a duniya sai da suke shekara 100 suna haka a cikin 100 Hawwa an gane tana dawafi tana ta dawafi tana dawafi tana ta kiran Allah ya nuna mata adam sai ga annabi adam ya taho daga nan za a hada su kenan da ta hango annabi adam shekara 100 shi fa take nema ka san abun da ta sai ta haka ta wanda bata kai sai ma ta dan tura hu dan kwalinta wai bata ga adam ba a'a adam can sai hango wata a wajen tana dawafi sai gane Hawwa uce sai ko ito a guje Hawwa u Hawwa gani nan ni ne Jibrilu ce tsaya adam haba adam Allah ya tsaro girman ku a wajen sa ku maza ku ne wanda mata za su rinka bin ku suna cewa suna so mace ita za ta neme ka ta aure ka te komai na aure ita za ta amma tunda ka ba Hawwa a guje to gashi nan Allah ya ce ku ta bin nasu a guje wallahi baba ya janyo mana yayi ana ta wahala to kaji dalili shine ya dauki matarsa daga nan suka zo akwai wani gu da ake ce masa Arfani a zamanin Adam a zamanin annabi Ibrahim ana cewa tsaiwa Arfa a zamanin Adam kuma aka ce Arfani inda Hawwa ta san Adam a duniya annabi Adam ya san Hawwa a duniya sai ake cewa Arfani gun sanin mutane guda biyu to shine ya dauki matar sai koma dai ta Hindu suka zauna anan to duk abin da zaka yi Allah so yake sai ya ce kai kai ka bari ka bari in Allah ya ce kar kai kace sai kai ka bari kace ba za ka bari ba to in Allah ya tashi kama ka ba mai kwatarka yasa kullun Allah baya so ya azautar da bayinsa ai Allah ya ce da Jibrilu ni na kirkire su babu su ne musu tanadin abubuwa iri iri kuma na shirya musu ni'imomi a tare da su iri iri Jibrilu ya zamu zalunci bawan da muka kirkira ai ni Jibrilu ni Allahu na haramta zalunci a kaina akan bawana haka ba Allah ya ce haka kuma annabi Muhammad ma ya faɗa inni haramta zulman ka ichi kisa an ga Allah ya azabtar da wani to shi ya dora kansa wannan azabas amma Allah ba zai ma azaba ba sai an ce kai kaki ka bari kaki bari kai ka shikenan Allah ka tsare mu Allah ka sa mu dace masha Allah lokaci yayi ko